بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Ya Allah, Allah. Ya Allah, Allah. Aramano, Allah. Araima, Allah. Alamaliku, Allah. Alakudusu, Allah. Asalamu, Allah. Alamuminu, Allah. Alimu aiminu, Allah. Alazizu, Allah. Alajabaru, Allah. Alimutakabiru, Allah. La ilaha illallah. Ala khaliku, Allah. Ala bariyu, Allah. Ala musawiru, Allah. Ala ghafaru, Allah. Ala ko'aru, Allah. Ala wahab, Allah. Arazaku, Allah. Al-Fatahu, Allah. Al-Alimu, Allah. La ilaha illallah. Al-Qabidu, Allah. Al-Fasid. ولله الحمد الله أكبر كبيرا
Walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahda anjasa wahda wa nasura abda wa azza junda wa azamal ahzab wahda la ilaha illallah wa lan na'budu illa hiya مخلصين له دينا ولو كره الكافرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى سرية سيدنا محمد وسلموا تسليما كثيرا كثيرا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أنا أجيب قبوته قبدا ويقوم بأكوري مزانا أنا أيدي أكي ولم تغيي مالوي بايا مومبا ألا أكيسا كيكيتا أكي ولوي هنا نقوم أكاسي أكتفوا ألا مزاق بابا ينبوكاوا ويوان دا تسميلة تندمكي ألا شيني غوديانا مبانجي ألا كيبي غوديانا أكي أم باباوا باباوا شركي أكي مقوي كالي مالا هنا نانا تشمنا جيدا كاكم بنامو مابن نامو سركي مرا مرا مكبر أبا أكي أستاذوا محمد التوفيق جمال بابا ونا جيدا مالا من نامو مرسولا عاد محمد توفيق جمال بابا اللهم كيوبا واسكا ديبا ميكي كفا اللهم البنج الله يسو ثرائي كنت باكي ديا انتي أقلوني أبلوني قلو بسم الله اللهم سجا باري قلو الحمد لله وانجا فقل نمو غمسوما موسوما بسم الله الرحمن الرحيم بنج الله يسا مكاركو من الحمد لله فبو تاوا تافيولي تافونالي تاواسي بنيوني اللهم فسا جيكا ديبا إليوا قلو دادا مودوكا ممبر الكوكيمو ممبر كده جيمو مكا zo anawuri banji Allah isa muzam kuma gida mu kuma gida alhamdulillah aki gugu awon elepede ta gugu awon ijo kore awon so awon ijo ansar de gugu kaluku wana ni ati debi olomo sasakalu gugu ale so lori ona gaida kungiyoyi musulunci daban daban da muka gayace su da suka taro anan banji Allah ya biya maka tsoro ka baki da olomo bala nujulo gugu wa debi bala alhamdulillah olomo ja pada sile wana bala alhamdulillah modaka kawan gauri da alhamdulillah ubangiji Allah mai rada mu zuwa gidajen mu a cikin lafiya a cikin limana atawa fa tun wasu wani wanda ne atawa babawa National Chief Imam Olorun gbogbo baba baba da pin wa je wa yi Olorun bala nu julo esan to gole lo Olorun sa baba san fun wa da malamin mu da zai ba wa gargadi da ranan nan da shehu mu as doctor mu sharbuto da sarki duk baki da manyan mutane da muka gayace su in ga suka tashi ba su duba cewa su ake kiran mu za su zo ne saboda Allah ubangiji Allah ya biya ku baki da baba wa sharki da gumbawa Olorun sa baba kara ne kun asiki har ai ne duk fun wa mun a gaida sarkin mu sarkin da gumbawa ko ka sani da akra gata akra baki da shi ke zaune a nan wanda Allah ya kara ga sautar rayuwa ka ban Allah gaba ka yawan cin rai baki da bismillah la ilaha fi bismillah la ilaha fi bismillah rahman rahim da ila fi quraish ila fi umrihi lad shita wa sayf fal ya'budu rabb hadha al bayt alladhi atyamahu min jaw'i wa hawana min qab subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Akbar adupe lo baba wa fun adura ibere ti won fun wa ki olorun ba lo je ko wa pelu won lori eto wa eto keji lori eto wa
eto keji ni ayoka lati inu iwe alquran eni ti o ma ka alquran no kwa awon ni brother wa ustaz Abdulkarim Zakaria to baya mu na bude addu'a farko wanga shirye shirye ne muke yi nabi a cikin shi ne tilawatul qur'an wanda zai ma wanga tilawa shine mai suna Abdul Gani Zakaria a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أبو صبا فوني لادا ولا النبي لا دولو ما لا أهل ما شاء الله أعلم بما عثمان والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عدوك لو نوبا الحمد لله عدوك لو نوبا الحمد لله عم بابا ونو تواني كالي عم بابا ونشوف ما وتواني كالي Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lati pe awon alejo wa lati pe won gbogbo ijoko yanzu malamin mu shehu mukakanmu wanda da muke jiransa gashi a fage tunda mun samu wa sheikh nawo sharbutu doctor yana tare da mu mai sai martaba da wanda muka gaice su suke wanda wuri yanzu zamu kira su don su san cewa lalle wanga da yasa abin da sai tare mu adan za su muke ne The National Chief Imam is in our midst now, so the next program is the introduction. We are introducing our father, Al-Haji Dr. Nuru Usman Sharbutu, the National Chief Imam of Ghana. Farko, wanda zamu kira zamu gayata duwa san shi ko ka so ko ka ki ko kai yaro kai kai babba kake ko kai jali ko kai mai ilimi ko kai almaji ko ba ka ma komai ba ka san kakana zaka san ubana zaka san shehuna a sheikh doctor nuhu shehu sharbutu usman da shi a zaune a tare da mu nan ko ka so ko ba ka san shi ba to da shi a nan We also welcome the president of National Songo Muslim Chiefs, Chief Abdul Kadri Tahir.
ko nabiu muna kira shugaban ana batun mutane zongo matasa ne manya ne in dai kana cikin zongo wanda ke shugabanni da kai duka baki daya mai martaba sarki mai suna al'ad abdul qadir yana tare da mu annan shi kuma gashi na zaune da kusa daga kana anan gondo wannan za ku ganshi. We also welcome in our midst representative from Islamic University, Al-Haji Dr. Ibrahim Hussein. Al-Haji Dr. Ibrahim Hussein, please. Wanda Bawa, Sufuto Islamic University, Wanda Ketan Madina, Wanda Yachesu Suzu, Mesuna Al-Haji Ibrahim Hussein, Dr. Shimaera Natardamu. And with him, we have Al-Haji Abdul Rafiq Bansi from Islamic University. Nabiu Munada Mesuna Al-Haji Abdul Rafiq Bansi Shima Yafto Islamic University Shima Islamic. We also have in our midst representative from Ghana News Agency, Yuda and Sadia. Aga kuma daga Ghana News Agency muna da baki mai suna Hilda daga da Sadia suna tare da mu anan. We also have in our midst the missioner of Azharuddin. Azharuddin Islamic Society. Afa Abdulrahman. Aga kuma muna da muga malumma cikin kungiya masu suna Ansaruddin mai suna Al-Haji Abdulrahman Abdul Ghani yana tare da mu anan. These are the people that we are expecting more. So as soon as they come, we shall be introducing them to you. But for the meantime, these are the expected guests that we have now. So we go to the next program. The next program on the item is the opening speech by represented by Muhammadu Abia Alpa, Muhammadu Nuruddin. Aga kuma muna cikin wani wata kungiyar musulunci masu suna kwari wanda ke shugabanci su mai suna Muhammad Nuruddin shima yana ma'anan. So we go to the next session. Opening speech by the chairman of Nasrullah Elifati Nasfat Accra branch in the presence of Al-Haji Abdul Rashid Akoda Wole Omotosho. Yanzu magana ya bude wanda fage za kira chairman Nasfat Bakiriya na garin Ghana mai suna Al-Haji Abdul Rashid Kola Wole Omotosho ya ba mu wanga ma'amala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, the compassionate, the massive. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Al-Haji Abdul Rashid Omotosho, chairman Nasfat branch, Accra. My humble respect goes to our father, Dr. Usmanu Saributu, National Chief Imam of Ghana, Imam of Green Mosque, and the guest speaker for this occasion, Al-Haji Taufik Jamali Baba, all the Asalatu groups here present, all important Muslim brothers and the sisters, Happy Ramadan Mubarak. I pray to Almighty Allah to grant us all our heart's desire during these 10 days of fasting. The last 10 days of fasting. Long life our beloved Imam Dr. Usman Nuhu Saributu. Long life our beloved mother, Ghana. Long life President John Mahama Dramani, the President of the Republic of Ghana. Assalam.
takbir wanga magana rabu da wanga fage na chama nasba ta ban baki da farko ya fara da sunan Allah mai bimin jinka a kiyama wai sunan sa shine Alhaji Abdulrashid Ramatasho shine shugaba na kungiya nasba na karaba cigara anan wai farko yana ba ina ban girma da godiya zuwa ga baban namu a doctor Sheikh Usman Nusharbutu wanda zuwa shi National Chief Imam garin Gada baki daya kuma yana gaida ban girma zuwa ga Imam mu na Green Mosque na kuma wanda muka kira shi ya zo mana magana game da maudu'i a yau mai suna Al-Haj Muhammad Tawfiq Jamal Bahba ala kuma muna gaida kungiyoyin musulunci daban-daban da muka gaje su da suka zo anan wanga fage ala kuma muna gaida musulma kiriya maza da matan ku muna muku godiya muna ce muku muna muku godiya mun abuwa cewa Ramadan Karim Ramadan Mubarak muna kuma ce bangi Allah waina roka Allah bangi Allah ya ba mu du'a bin godiya bin gurin baki da Allah ya cika mana baki da bukatun baki da Allah bangi ya cika mana baki da kuma misali sauran kwanuka goma da muke cikin gaban Allah biya bukatun baki da abaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waina roka Allah gargarin gana alram yawancin rai mu da kan malibam yawancin rai president mama bangi Allah bashi yawancin rai gana baki da alibam yawancin rai ma salam. Our next agenda is we are bringing the mic to the National Chief Imam to make a speech. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جواره وقل المحب فلا بذلو مسجد صلى الله عليه وسلم نبي الله صلى الله عليه وسلم أنا المقدم صلى الله عليه وسلم وفي الكرام وأسماء وأكرم صلى الله عليه وسلم والشمس نورا صلى الله عليه وسلم النبي نجم صلى الله عليه وسلم الإسراء والناس صلى الله عليه وسلم ثم زاد على السبيل صلى الله عليه وسلم ومن شاء ياتي ومن شاء ياتي ومن شاء انكر ومن شاء ياتي ومن شاء انكر الاصول جميع ما ذكر بها الشرابة
وجعلها ليله مباركه خيرا من الف شهر. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الولي وعلى اله وصحبه اجمعين. قال تعالى: قال رمضان الذي اهل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والبركات ومن شهد منكم الشهر فليصم. من عدود مع الله تتعلم أن ينقوم من كرشي موتى رمضان يوم من كرشي شيري أجي سامل يجب كتر yin goma din karshe ake samun na yin karshe aikin kirki a cikin wannan daren nan ya fi aiki du da wanda ba da yin karshe. Wannan wata ya ga saukar da alkur'ani ana zuwa raya wannan lugoyi goma din karshen ga da ibada. Mun kama Ramadan imanan wa ahsaban wa hudan lahu ma taqaddama min dambi wa mun kama lailatul qadri imanan wa ahsaban wa hudan lahu min dambi. Ubangiji yana fahari da malaikai da masu kokari cikin raya wanga dare Allah na fahari da malaikai. Ya Allah ke cewa Allah ya yanku malaikai mu da kuka faɗa a cikin mutane a taj'alu fiha man yufidu fiha wa yusfiku dima kuka ce ga waɗanda mutane kuna ƙoƙari a cikin lamari na zato dare na zato ko wanga ne ko gobe ne ko jiya ne da daji kadari kuna ƙoƙari ibada a ciki da wannan mutane ina ga ina ajiye mu lokaci abin sani na ce wanga ne dare ga jini a raya dare ga goma ɗin ƙaddare ibada. Ya Allah ce wa laikai ai kuka je a tafi alufiya mai jinsu biya wa yin kuka jima kuka je a wanda kasanya muna a cikin ƙasa wanda ya zo duniya wanda zo da tuni ya zo banna. Ya Allah ce ga suna suna cikin dare suna ibada goma ɗin ga shi suna ƙoƙari suna ibada kuma imanin da suke ba a ƙirin su yau ba gobe ne ya zaka tsanin ko yau ko gobe ko jiya lamarin da yake na zato shi suke ƙoƙari suna rayawa da ibada ina inda na ajiye musu lokaci sananne ta ce wanda ne ne kiɗi ina ya yi ƙarin zai zo ƙarin zai zo ko ƙarfin kwana da gaske ku zama da jimo al'umma a kan Muhammad mun fi kowane al'umma wanzu Allah ya gwada a cikin bani Isra'ila a kowai mutum da ya dauki makaminsa kuta dubu na yaƙi ya musamman yi zama mamaki ga wanda mutum kuka mamaki kuka shi aikin mu da shi bai da dubu da yawa kamar nasu. Ya Allah ya saukar da aya inna anzalna fi laylatil qadri wama adraka wama adrika ma laylatil qadri laylatil qadri khairun min alf shahr daga laylatil qadri ya bi wata duru da mutumin da aka ɗaya da makami na yake bisa da Allah tare da goma ya bi dubai kare da laylatil qadri ya bi dubai ba wata duru ba dubai wata dubai kuma shi mu ne da Allah mu al'umma zai ba nuno shi ba aljanna ba dan baba Allah ya yarda eh idan shi ba da mahabubu da al-muhari
idan an ba annabi ceto mutane da ko masu laifin nan umuru jala ko kidare tare da annabi Muhammad sai shi gode Allah wanda ba su farko shiga aljanna kafin wani zuwa yi ba su aljanna shemu al'umma nan mama kuma da kowane al'umma kuntum khayra ummatin ukhrijat lillah تعالوا من المعلومة كهانا كن لله من قوة العلوم هو الأمم من أعلى شيء إن كبت يوم هذا دعوه كنت يجب أن أشيرا كيدا الجنة كيدا الجنة إن أم أشيرا كبت من كل شيء إنت أقول قوة يوم قالوا بدا الجنة هو الأمم أن يكون قرشي لبني جاوة مون فرقو saba shi gode ma Allah ko mu zama cikin al'umma annabi Muhammad gode ma Allah mu zama cikin al'umma annabi Muhammad mure aiki mu ga da yawa kamar nasu ba mu samu ke mu kamar nan mutane da yan gaba ba amma sai na aikin da da mu shehu nasu tun bi mu yawa rai kina ma aiki da yawa amma na wannan Allah ya mu da falala na wada da shehu nasu saboda shi mun gode ma Allah mun zama cikin manzo Allah wannan taro Allah ya sa albarka Allah ya sa albarka ciki wanda suka mutu Allah ya tsare su yayin kakanni Allah ya kai Allah ya huda hadala ke ta zuciyar mu Allah ya sa mu so gurin mu alƙalin mu kana Allah ya kawo mu kwanciyar hankali sauran kasashe da ake hujina kuma Allah ya sarauka sirri baje بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق الخاتم لما سبقنا صلاه الحق تنادي الى صراطك المستقيم وعلى ال احزاب بلاد العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة على النبي ولي وجوك تاجكني ترنا زوديه السلام عليكم Asa'ina that National Chief Imam is taking leave of us. We shall continue with the program of the day. We go to Almighty Allah to grant our National Chief Imam long life, prosperity, to be able to continue the good work he's been doing for Mother Ghana and the Muslim world. Entirely. We're waiting for a save the blocks. First of all, we say we should thank Almighty Allah for the blessings that's endowed upon us as Muslims. He gave us the importance of this last 10 days of Ramadan. He said it was in these last 10 days that Allah subhanahu wa ta'ala indeed sent down the Quran to the Nabi Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He says that Allah subhanahu wa ta'ala indeed did not reveal to any mankind the particular or the actual night that is called the night of majesty. If Allah in his wisdom had indeed opened up to any mankind the night of majesty, then, you know, let's consider that even during the last 10 days of Ramadan,
ask for what? For the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala in these last 10 days. Look at the numerous work, the numerous efforts that mankind, especially Muslims, put in these last 10 days of Ramadan. If Allah has indeed opened up and say, okay, maybe the night of majesty is for 21st, 23rd, 25th, as some scholars did indicate that the night of majesty happens to be a what? One hard night. When you count figures in odds, 1, 3, 5, that is 21, 23, 25, 27, 29. But subhanahu wa ta'ala did not reveal that night to anybody. Then, the National Chief Imam further stated that indeed you are blessed as Muslims. He said, during the life of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, there's this man from Bani Israel, from the entrance of Bani Israel, who, because of his mighty power that Allah has given to him, was able to stand and fought several battles for Islam. During that time, the ulama of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, they were so full of sorrow, they were bitter. They wrote to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, O Prophet, why is it that these people, they have power, they have wealth, they were in this pandemic in the world, in the because of Allah subhanahu wa ta'ala, what are we going to do? How are we going to pay off? How are we going to meet all the standards? The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says, don't worry, I shall ask Allah subhanahu wa ta'ala to give you a what? A wisdom, or to give you a gift that can be equal to what? Or even supersede the blessings that that man has been able to acquire during his lifetime of fighting for Islam. Then Allah revealed to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam that all the prophets, we have revealed on one night, that is called the night of majesty, that whoever is able to have accomplished, to meet the standings and the nemesis of this night, Allah subhanahu wa ta'ala is promising you that whatever good deed you must have observed on that night alone is worthy of saying, the scholar says, the blessings of 1,000 months, which is probably about 83 years with some months. But the Nemesis Special Achievement did stated here that no, if you say 1,000 months, then it's an understatement. Because in Arab, in Luke, that when it's an alphan, then it's a multiple of a particular entity. There is several thousands of months at a meal. So if you indeed, God allows blessings to you, and that you have to witness that night of majesty, then the blessings that you are going to, that is going to accumulate to you, is like working, fasting, praying, observing Allah for thousands of several months, concretely, just tell them. I take me once again. The National Chief Imam went further and stated that indeed we are blessed as Ummah of Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He stated that on the day of Qiyamah, the Prophet Allah shall tell us that good, the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jaza, go him. Where do you go? Where are you going? You are going to paradise. I take me. He stated that we are the last of all Ummah. But indeed, on the day of Qiyamah, we are going to be the first to enter Jannah. Allah Akbar. He says, because indeed, Allah created us and gave us the minimum of all ages of all Ummah. All the Ummah that have left, indeed, they have spent several years, they have several years to spend on earth, which they dispense. But for the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, for the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we are the people that has the limited number of years to spend on earth. So indeed, Allah has recompensated us. Allah has indeed compensated us with Jannah. For you to be able to enter paradise, we will be the first people that will enter the paradise on the day of Qiyamah. May subhanahu wa ta'ala grant us the instrumental to be able to achieve this night of majesty, so that all of us will be counted among the good tidings of Allah on the day of Qiyamah. Amen. Akbar. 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 So we go straight to the reason why we are here today. We call it Ramadan Public Lecture. So we go straight to our topic of today. And the person to deliver the speech to us and to give us a lesson about our topic is nevertheless Alhaji Tawfiq Jamal Baba,
principal imam of the Great Mosque, Accra, New Town. The topic, the theme for today, importance of education. The importance of education. Islamic, the second topic is Islam against terrorism. The first topic is importance of education. The second topic is Islam against terrorism. So, yanzu zamu maka da abin magana zuwa ga malamin namu Al-Ahad Muhammad Tawfiq Jamal Baba wanda muka kira shi da ce mu anan shugabar da mu zuwa ga samun wannan maudu'i a yau maudu'in bi muke da shi a yau da farko shine muhimmancin ilimi a cikin rayuwar mutum ba cikin musulunci ba mutum da kanshi rayuwar da kazo menene muhimmancin ilimi farko kenan na biyu menene sayayyen kwakwa menene ra'ayin musulunci da fitinan da muke samu duk duniya wanda ake ce ma terrorism ga wanda ke dokan musulunci suna rufe ido suna barna kan bakasa me musulunci me menene islam ma ya fadi game da wannan lamari shi da maudu'i a yau wanda malamin mu Al-Ahad Muhammad Tawfiq Jamal Baba zai mana bayani akan ubangiji Allah ya taimaka masa neman da zai rinda Allah ya taimaka mini in yi komai kawo Allah sai ya mana shi da yake a fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين صل وسلم اللهم على خير البشر وعلى آله المنزهين عن كل معيشين وصحبه الهادين المهتدين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أهيئكم بالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته na fara da neman sani kuma na soma da sunan Allah na kuma yabi Allah na kamanta salati da salami zuwa ga fiyayyen halitta da mutanen nan gidan shi wa'anda shi Allah ya san wa'anda zai ba wannan salati da kuma abokannansa da suka bar harkansu suka taimaka mishi da ma mu da bamu ganshi ba amma mu amince da shi a cikin mu wa anda suka yi aikin kirki Allah ka sa mu ciki bayan haka ina muku salama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya min dadi kwarai da na kasance a cikin wa anda suka halarci wannan taro ba fara wani duma akwukwo to se pe ngba te ri odo ilu akra awon be lara awon to se pe epe wa pe ka wa duro ka wa soro ninu programu tobetobe to ni ba don nso nfadi wani magana ba wani ko se kebe ya tori ka o te wa so nkankan ni biye lara mutum ne ya dafa abinci ya ce ka zo ka ci ya yi laifi wani eyan lo son je kale to wa nigba na mo bo kowa ja wani shoshi a idabi a bar shi laifi kan kowa da ya zo nan ga ya zo ya ci abinci wani babba wata wa sibilo ne a wa jannon jana ne wanda kungiyar mu yan nasfat suka dafa suka haji wani ta shafe da nasullahi fatiti wasu kale ta duka buwa kara jambe kafin ci gaba da magana na wani kawo tobo noro ara kungiya a cikin addini abu ne mai muhimmanci wani abba nino ya islam wani tun labara ne kamar nasfa nasrullah al-fat wani ba ta ji mai biya da nasrullah al-fat muna da yan waye mu yan nadwat war ba na ni ana da nadwat akwai na malamin mu malam mustafa fatu karim wani ba na ni wa fa wa kuma ma ko jago bi na kuma ko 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 wani ko sun ta tigere wa ko dalata fa daus wa fa wa ta ma wasi baraja mustafa kuma ba ko ba fa sun dalata fa daus kari da wannan bambi akwai wa'an su wai shuba daga kutubabi wala ko tun da duka tumara wa fara ne shuba wannan bambi ba iya kira muku adalin su wala ko ne da ta ga wata wannan abu in dai za mu haɗu ne don mu taimaki kanmu mu taimaki addini babu laifi wani to akwai ta an she mi tori ka rawa la wa ka wa islam la wani to ku sala fi laifi inda ji president obama wani she inda president obama ya america wai africa bai bukatar mutum mai karfi ko mai ilimi wani africa ta ambe mai sai ko ni da ragbara kaka eyan kan pe alagbara ni abonimo
Africa na bukatan kungiyoyi ne masu karfi wani Africa in ton yawa in to ta na waki da ka na wai jo to wala bara on ka na waki ko spaya ko to ladara to ni ka kungiya kaman nasfa wani ru baby to nasfati wai in suka haji ko wane ne akan kujera to iye magana to jama'a su kai magana wani to rike ki ne tabako da jo kawai ne to pe iwara ni ko madari wa wani ko to ba ji so bai wai kungiya kaman nadwa na malam balewa iye magana jama'a su kai magana wani biye da ti nadwa ti ta fa balewa mama ti soron da babba da nasu nadwa ti na ro soron da na ni she sai abin da kuke yi aihe kirki ne ku yi kokari ku tayi wani gon ta shi yi she to da ni ka biye dullo be ba ku shawa ba wani she ko yayi ba yi da azumin mu wani balewa wa ta ba muka fito muka sauna nan ga wani azumin ta she ya ci kombi zamu ne makan mu alkhairi wani awai turano awauri furawa musa kan mu cikin masu dadin kai wani ka kuna wa ta an dana wuri baba na National Chief Imam da ya bar nan ga National Chief Imam wa fibile za shi shukura kenan wani wace mai sai shukura ne ni daga shukura za shi tunga wani ko shukura wannan su tunga tunga za shi trade fair wani ma ko ne tunga wato su trade fair san kuma ya tashi nan ga ba yin shi bane wani tarki ko mbi ko shi ko ba ana da program report da lokko takalmin da ya san nan wani da ya fata tuwa wa in ka sa shi wani da ba mu war bata nan kaga abin da ke ci wani wannan tun dan ne ke sa an yazo wurin taro wani to ta ma si bi da bai kun ga ya tashi wani da barko ma di da tabbata cikin aikin yake yi wani ka fa mun shi wani ne wani shekiri ni ga mun nan nagan kowa na cikin aljanna wani ba shari'a ta jo kuma wani ba takbir wanda karka daron jodi wanda kuma ya shakkan haka wannan batun shi ne wanda ya shakkan haka batun shi ne wanda ne to ba shi ya meji fa an dan mal jannata ud arata muni ya shi kuce alhamdulillah wanda ne ka sabbi alhamdulillah inji Allah subhanahu wa ta'ala wai hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun shin wa'anda suka sani bi ma'ana wanda shi Allah ya sanar da su su yi daidai da wa'anda ba su sani ba bi ma'ana wanda ba su nima ba balle Allah ya sanar da su a fa ba wanda ro ba sunnu alqur'ani ba to rina a wati wani nima a wato na an to jogu ma fi to fi yayin wa sha ma fo wa wati ma ma ka ka talo wo shoju mo ti o fi ka wa bi o ma je bo je be o je sa wa ru mutum kawai don ka samu kuri shi ka hau mota zuwa China sau kaya dole sai ka samu wanda ya taba zuwa ya je da kai wani yayya ne tarko wani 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 don kana da karfi ka ce za ka Libya za ka bi Sahara shikenan ka tashi ka tafi wani da rike wani da rike wani bara wani mara wani da wani Libya wani ba Sahara la kusana ni ka mutu hanya wani kusana ni sai dai ka tambayi wanda ya taba zuwa wuri wani a fito bai lawa to ba to to tiri la to ri la ri ru la to na to tiri ri ko ba bai la ta ba ro wani da shari ba lo wa shari dibo duwan ba banna lo to mana yasa baka da ilimi zuwa Sahara kenan to na o ni ma tofi la Sahara na wannan to ba to ilimi za mu yi yau wani to ni na baro imma ko na na asalo ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahbu la ilmi faridatan ala kulli muslim wa muslima wa neman ilimi asik neman ilimi dole ni akan musulmi na miji da kuma musulma na mace ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafi wa kasa biwa nima oro yani lori musulmi na kuni ati musulmi na biri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wani magana 1400 years back yau magana na manifest ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasara ni odito ti koda loro na egberu ati adori mari ati ogogba ati ogbo o ti lo ti pe ama oro na o ti sale o si sale lo ni lo ni bayi yana madina ko yana makka bai san China ba wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ban madina in ban makka amma ko sin ko maruwa ban China a
amma yana magana batun China amma wajen tsoron ba China wai inda hal China zaka je ka nemi ilimi to ka je ka nemi ilimi wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fasa wala rabba tumat tanda fasa ino China no ja kolo kolo wani ma wata janda kolo da kolo ba yo China ya je gaba America yana sayawa ne bai sugunawa wani to idan lai ne bi tsaya da kuma da America ki kula o ki da bala o man go ba ni albarkacin ilimi wani to riya na ima baka nemi ilimi ba kullu ka suguna wani do ba ba mi ma gogo ba o ma shi yasa yasa yes ma o ma kuda kirimi yasa duniya yau China ya kwankan kowa wani to rina dole gogo ba o China o gogo yasa asu wani kan da musa mu annabi Muhammad ya yi gaskiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o gogo ne o so gogo ma al ilmu ilman ilimi ili biuri afa biya wani sharibi ma ta riyo ne wani kusana meji mu nemi ilimi iri biuri wani tamani ka wani ma ka wani ma ka wani ma wani imma iri meji ne yafi meji na farko wanda je barka san Allah ka san annabi Muhammad kai bauta kiyama ka shiga aljanna wani na ko kan be eri ti o je ko man pa olohun ti o je ko man pa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to je ko bo se si olohun to fi bono wa le to fi bono aljanna la ala ko do ni ibada bi yuwa da yuwa wani itasi fara ko le sese at panebi ke mo ko mo pa ko le silent ah ibani member muslimi ba ce ka kwana wace ba wani muslimi olowo ni ko so sita o ko ma sita ko to da be muslimi ba ce ka fita funtu ba wani muslimi olowo ba ni ko ma ri no ya za kai ka sa riga wani ba lo sha olowo ba to fu mana tin waro ya za kai ka samu rin kwana mai kyau olowo ba to firi bisu ibi bisu to da abogoyi ma ya za kai ka samu ka ci wani ya wata abogoyi ya gwa ya ni je be ni lu gana ona ona wono ba to fere ba wodo ona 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 ba to fere je bi ma sai da aiki wani ko le soso a fi balu ise e ma na mu nemi ilimin aiki wani tin tuma su kai ka wa imo ise ilimi wanda zamu yi rayuwar duniya da shi wani ima ta fi le laye wa mutuna gida mai kyau wani ka kwalle to to a to ba da ilere yes mugina gida mai kyau wani ka kwalle to la ni ile to ya to re wato ma riba ba a ma sha mun kwalle a wani ka ga wani ka sana haza min fali rabbi ah wani baba ko to ko wani ile yi o na ti no na ona mu ti wa dan wani kana wucewa ya ce ma sha Allah ga mun gidan musulmi ah wani ba mu ya mabi bi ya da ba ko da no ko ta ah ona mu to bi o eh ile ni ile musulmi ne wanda duka bai yuwa wani ya laiki ko ne sheshe a fi sha da rashi a ga risha a fi mo ya samu kaifi yara mu bar sauran tara musu kudi da gidaje da zinariya wani to da tarabi ma ko an ko ile jo an ko zia bo ni jo an ko ba da fama ka ya koloka o nan bai isan su wani ya to ko to wa ka ma ko lega ko bele na fo ko gogo ni na fo ko duma to na fo wani ko to wa ma yi ko lan so se mun mutu mu bai su ka na fa wani ta ba ku ta aku a fi wale mo mo ja to le ogun ni da wani na so layon she ne yana so dewa wani ga ina mala she un a hon lo to lo to ko a ku kuma family ta ne kola sha hannu wa muka sai zinariya ne muka duba yaran nan ya musu alheri wani goli ta an ko jo ora yi ayi ya warin bari o a ta ina na bai na wani goli ta an ko jo ta wo lo so de ta mo ta mo wani ni ka sufa yaron ka bai zuwa yana karbar kudi wurin ka kai sufa mai kyau wani ta ba ta da ce ri ko mai yi loku ni abudu ni sai wa bi ba a mama kuma ku dia afuna ka kan baba amma wani to wani ko ta ko fola ko ta ga da na wani hirmu in ba ka so haka na ka ba yaron ka ilimin zamani wani bai ba sai kai da da ta ta wata ma su ku ba yi ba mu wa mu wa wani ka fi wani ma o ka ba wani ce ba shi ba ji ilimi kuma ba a samu shi sai da kudi yau wani tabari ta bi ta ya dalo ni in ba ko shin ta to la fawon mu wani di la rija o go min jabe ilimi na da muhimmanci wani ima onya fani ta ba o lo lo ko ka pin tire ma ilimi wani sha risha ka pin ta wallahi wani sha ni imani messi ilimi ni wani sha risha brick layer messi imani drive ma ilimi ni wani abinda
aka ci ilimi ni woni bo bo won to se ti o fa ni mimo to fi rise to fi se to fi won jo sinu kura woni imani inna makaranta ko na sukuru iya citura to kada ka bari wanga esere maka woni ba pe to ko lo gbe gbe won lo leye o ma o lo ga ga awon si mo to fa ni to fi sise awon to fi jo sinu mo de ko ma de ko ma de ko le ko lowo re mo wa je iye karatu sukuru ba woni to ri ko si gbe yen na ni o lo sukuru ama ka ba ti mo ko on est quoi? On te fait qu'il va boire, car tu l'as dit, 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 car tu gbogbo ati pari university lati technical masimbo kuma school nga na ni tanga government school na ori suka je oni seri government school tin ben ni ta la yin bi te ba gbari ele ba bi lo bayi oni ti won lo ni o ni ti bere school wa la private school ka o ibi ni won lo baba nna ni aiki shi na ori oni baba tan so yi to ti won so ibe ni ibi ti to ti won so ra o da ori she Accra High oni ma to ko nbe won ma lo Accra High daga ori se KNST oni ma to ko nbe o di taki ya be da komar daga telan nan sai fanon matan nan wani shari wa lawo ya wata bread a to rasha in ci wa fura mai mata ta ga shi da su ne da shi bayan Allah in ka ce ka iya kai abu ko ka ce ga abin da nake so in yi Allah ya taimake ka wani tori da duruna yayi rusa ba ta bada ni a to ta fa shere lawo ku fara mai da university ku ga ko ce bai lawo ba le kala wura lawo da shi wattaqullaha wa yu'allimukum Allah inji Allah wa muji sore shi Allah ya gwada muna wani tori lawo ba wasa fi wa Al-Qur'an wani ka ba ya lawo ba wa lawo ba wa fi ma wa fi wa fami ma wa fi ya kada mu wasa lokacin da muke roman yaran mu wai mu yi ku dan su tashi su duba mu wani wani sai wani ka ma shi ji kokoro ko inda na amma mo mo ta jo mi o toro to ba da ba ko awon mi o wani ka ma shi ji kokoro ba o wani ka ma shi ji kokoro da be girma balle duba ka wa ke duban ka wani ba to te ti dagba bele ta se ko wu e ta le ta ju e ta le wu e me duban ka shi zai duba shi wani ri ti ta ju ra o won na ni o tojo na re amana ni ki hannun ka wani amana ni wo lo so ma gbe le lowo ni obi ka duba shi kai zan to mai bara wani ke ta ga mu yi kuma ri ko ma shi ba bi Allah kiri ka kai shi makaranta amana ya gura mai karatu wani amu wala sile ke ka fa ko ko an ke mu daga makaranta amana ya ce Allah ya ce wani kuma le ke a fa so ko ona woni in man kana magana Allah ya ce kar ka ce ko bar ka a fa ma so ko ona woni ti ya ran ba soro o gura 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 baka futa ba wani she eh wa ko eh wani sini malam yayi maka aikin wani a fata shi ta bayan shi gushe ta kai shi malam ya gwada ma yaro ka kana Allah ya ce ka duba umman ka da baban ka wani a fa ma safa mai ko oro ni ko toju ya re da da ka ruki yaron ka wani ya dura ma yo ruki shi ba wani ya ruwa belawara wani su yare nan ku ce ina son ka sashe fara kwalisa wani a ma kan da emi a labaja oya lo mi jele mi ola ire si ni bi ma shi fa na fa na si ele bi o ama to ba ti bi pe a labaja bayi mo fe ah bo si be no ni ama amma le ye ge a din we Allah ya ce e wa sa ba wani ama ta ba so pe ola o ni ko ni fi shi rara don shi ilimi mu ba yaran ilimi wani to ina imo ka fa mo wani mi mo gado na da kyau ama ba komar bane wani amma wallahi ko jasin kaka in ka bar ma yaro gado ilimi ko wallahi bai roko wani ta ba fi ogun imo mimo ta ba fi la fa mo yi
wallahi ba ku ta ku ta rabara muna duniya tashi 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 a hankali na faruwa wani torina kawo ni babba balaye fitina cin jare ndi motu musu da duniya ka ce babban balaye mu musu yau shi ne tashi hankali yake inda musulmi suke ni wani ta babu gwamnati fitina cin koju mutan musulmi da ni ana so a shafa addini wala ma ta tana ta ta ona mu pinti bibi ko a ti tin mu ko ko musulmi da bibi ba ta a islam to ke shi sito da alhali irin abin da musulmi ke yi na arnana yi irin shi wani to rina halali ku a gobo ti da rida musulmi shi a wato shi musulmi da wannan sharu amma sai a ce wa ga musulmi musulunci ke so haka wani amma titi da madde bai kuma na mu ha su tani ko wakiri amma ku walada a musulmi ne a wani shi Allah ya gaya ba annabi ya gaya mana wai fituna to rina ya kabira shi Allah shi zaba da Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sun fa fita shi fituna ka balaje ya ce mu je mu kashe wani ka kishi ka rashin musulmi shi ka rafa ya Allah sabau ta Allah wa ta ku fitnatan la tusmina allazina zalamu minkum khasa wai mu ji tsoron fituna kada mu tare fituna ba mun fituna an yi tashi bai sayawa kan fituna Allah is the one Quran. Only ka fire fitina. Only ka beru fitina. Tony this fitina bad data. Wallahi talai. Koni duro no ni kuti bera. No matter kiri bi nani. No matter tuka. No matter pa push mama boni. The yoi si masu fitina na one ba kai susun koi ili miki namba. Only tarina awatin da fitina le. Ta ba she beta she wagi. Upa no ma tori wa umteki wa makomi na mtoni wa nima kakini. Wana ji shi nan kira shi aka bashi abinci abinda a ga ya mishi ya yadda wani taritan nan ba kuma ko bai kuma su nan je amma su nan tara kuma ka babban kuki wani sofa in ce ta lena ne don bai da ilimin da za shi nemi abinci shi da kanshi ci abinci wani tori ko nemi magaka to filo la washa to she to fara to filo gonje to je don shi mu roki Allah ya kiyaye mu da yaran mu duka baki da daga azaba wani tori na ka gano ma ka rawa alikara ko shawa wannan fitina annabi Muhammad annabi rasulullahi wani shaida annabi Muhammad annabi kani yara ma zai zama fitina wani ba na shi waje til ke jama da fitina ma rawo wannan tashi hankali ba addini bane wani sharibo fitina da duniya tin shi daga kire kake shi kokorin shi sai akode abinda suke so su yi koda suna musulmai wani torino on bari nu tuwa kudi da tafsirin tawo fashe ni ko da kuma musulmi ne wa ba shi fitina ne ko da fitina ne torino wa farkon musulmi a fi muju amma addini musulunci baya so fitina wani as islam ko fa fitina ka kan ya ce na wuka zauna da makwabcin ka ko da mai shi mai turu ne wani tarika kina la mari ko ojoko pelu oluba dere ko da ku ti pe oluru ko ni ebo ni ru ko ba joko pelu ni ni bana ko ma kiki kiti ko ma shi la ne ji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wai wanda ya amince da allah da ranan kiyama ana la ba dere cinka gida da gida ne wani ya raba da rayu na sile ko anguwa da anguwa abiladu ko sadugo ko kasa da kasa ko abila sile ko gari da gari abilu ka silu keji duka makwabtaka ne wani gobo da alabagbe ni wa alabagbe ni wa ya kamata mu gina mu kowa mu kiyaye mutuncin kowa wani tori na da ka fa furawa ka sharawa ni fitara furani da mai ka furan nawa abinda nake so fadi anan wani ka fa ka wasandi shine shin Allah ko annabi su yi horo da mu kashe ya uwaye mu banza torina wala an biya da shi Allah abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ku ba wala shi ta ka ma ba ru ba da ka ma ba wala biya biya babu wani ko sun ta da Allah ba wala shi ba shi sa ya kamata in yaran mu suka fito makaranta mu rinka tambayar su wani irin karatu aka gaya musu wani torina oje tinasi oje sayaro ka ga wanda
bai da wannan ra'ayin nan kamar mushriki ne she omaye marbe irun chafa dololu oye tafawa lo na bagba tafa to fi sheu ani ti ba ti no iru mi malaka ibe ota adini ni she ce Allah ma cha ce dama Allah ya ce wa kashe mushrikai ko wa san ba ne ona ba sheu so ni ka ba wato ja ta sai ni ka ka wa in ba don mushrikai sun fara kashe annabi da bai ce ba shi ma ya kashe su wani ce ba she ke awon tin titansin ci ba sheu ona bere lati ma pa won eyan annabi olowo bi se fa na bi ku ma pa won da yezu wa zin she ke wani mata da bi de wa zin tin she wa zin ti ne she sai yana samun mutane ba don she wa zin awon sai ba su mutane ya ka fure ko ce an mun fara mutumin ga ya ku ci gare duka baki ah ka fure maka an ga na wada eh ku ne ba ba fure fa ko ko an yawa Muhammad Mustafa ta to inda yake yazo kenan wani bi to ku ci shele ba na wani ka musulmai ana bugawa ana kashewa ana azabtawa wani yawa ko a musulmi wa ma walluwa wa ma tawa wa ma fi shira da da don shi in yaran sun fito makaranta murin da tambayan su ni malai ya fadi maka wani to dinda ta ba wata ci da kyau dai kama bello wani taban da bai kuma to ne ka abila kai kan dan be pelu wa ama mo ba shi ta ba shi to da ma wasi don musulmi je kashe musulmi na Allahu akbar wani barke barke musulmi kuma ba musulmi da re ko shi masha Allah wa ta bibla tiwa inu salatiri musulmi je zai kashe da wani musulmi cikin masallaci bai ka musulmi yau wani masallaci no o fa na ba musulmi da re ni masallaci ya fito inda bi mana wanda ka aina dacewa na irin magana da aka gidi da ce wannan kashi wani dabbai lai wani lati biyo da ti wan so si mareti saboda lokaci wani to dia ko kuwa turasi ko almuhim ilimi Allah da annabi sun muna magana na mu ne mu ilimi wani sharini ma ona wa annabi hofu ba so da bari ma ilimi ba maza ka dake neman ilimi wani sharini ma ko kin shakuri ne kani wani ma wanda ma kamata su nemi ilimi su yayin mu wani wato ta kuma ko wani maga wani yawa yawa su ku ba yaran ku ma ilimi wani ya inda ba amai to bene wani ke su nan bi ma ku ba yaran ku maza kuma ilimi ya ona amai ra ku ina ka su nan bi ma duka aikin ga addiya yayin mu mata ne wani ba ba shi ta so yi insha Allah yawa ni ko ta shi da iske yayin shi mata mahalan da ke cikin na aure wani to ne ba ta saka muku da alheri wani kawo ba ko ku yi mu botan she ba fu ku na ciwo Allah muku ji wani ba ko yi mu yi en ta bai san bi ko ma ko ku ba ko ran she wasa fu yi bayan ku na ciwo Allah muku ji wani yi a ta ni ba so ya yi du wa ko ma ko ro yi sa idan ku na ciwo Allah muku ji wani ba no yi o tun du yi ko ma ko ro yi sa ya ran ku Allah albarkace su wani ba ba ma yi ko ma ko fara albarka wani ke waje da gida Allah kiyaye wani ba tin ba ne ko ba tin ba ne ko ma ko cha no ba shi hankali ba mutum addini bane wani shari city na gogoji ya ko kin shore sin yo don Allah bai fadi ba annan bai fadi wani alawa ba sada annabi shi sada ina ta ban so in sawaita magana na a wannan wuri don akwai sauran shirye shirye wani awo fa ka ba ka so ku ba to da kini program shi kwalle wannan abu ba iya ayi shi sai da batun kudi wani ta ga so yi to ne sese afi oro owo Allah ya ba ka kar arzikin ku wani kar ma kullu kullu arzikiya Allah ya ba arzikin ku albarka wanda arzik tana ga fuwa kuma ga fuwa albarka si Allah ya shi ba ku duka wani yadda wa bai ta annabi kuma ko shafe ji ba ga ku duka rahama wani yadda wa ko ba ko shi kai ka fuwa yaran ku arzikin su alriban ya wani ba ba wa arzik tana ga fuwa kuma ga Allah ko Allah ko fuwa kuma arzikin ku kuma alriban ya duka Allah kiya wani gogo bita ma yi ba ba ta kira ma ko fi shara shawa wani da bara Allah wani gogo wani wani ma ci wani ti ma she kira ma ko shanu ko fi wani ma she ji Allah subhanahu wa ta'ala wani Allah ba da kala wa lan tanalu birra hatta tunfiku mimma tuhib
bone. Why back with some who didn't know that Allah about her in Jalla? I don't know about the Kara, also the Quran, only a Muru Kaka, a Tama Wotam, Jarapa for you, and Niri, I have fed the camp. Jalla, why laughing in a city about her, Bakusan? What is that? I fed out of you. Oh, it's a very well, Niri. Then I say, yeah, I don't have some good in the way back to Sam. When I say, I don't have a car, you can call on farm, I know. Oh, maybe. Kai, you know, but I'm a car with you, but I love back a car with you. When you call a car, or for photo, oh, maybe you do. This is not back to Sam. We shall be this at all, what I care, oh, maybe I got free. Can I say, I don't care, Sam, if I have me in Jalla, who be Sam? When I forgot my economy, you call me, oh, maybe. So in Jalla wa baka samu wani babban tema fa eh mibi a yafin kakan fa sai kafin da abin da kake so wani a yafin ta ba mulun tan fa uju bakwai tan fa in ta fa laye yi ta ba mulure ka ba Allah ka so nan sannan zaka samu abin da kake so ba nan layin shawarin tan fa ya sanna ko ya san hannu aljifu shi ce abin da kake so wani awa ba ta kiyaye ka Dubai.
gaskiya ne wani ararawa ita da ni yasa Allah ya saka da babana da alheri wani ararawa kuma ma ko sha da ku ka ga ko shi fara Allah ya saka muku da alheri wani duwa na da kori ka ko shi fara abin da kuka fitar na Allah ya biya muku shi wani don ta ilo ta rifa na wi ko da ku da ko da makko makko da ko ko fuyi insha Allah wa lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbu wa san san ba ku samu abin da so sai in kun fin da abin da so kun ba Allah Allah ba alika la sanin alquran olis ko le sheshe la ilaye karim tan so aya fi dai na ba mu ni nun tan so ni ke ba fi Allah ba kungiyan ku nan akwai message ciki in za ku gire kira shi wani sai oralla wani ayina diwati ayina swati ayi karibu ayi asaru te ba je kole alata wani ba je kole ti messi man ben brick layer ti man ben na swati e bele fun yesa kuriya ka cikin kun wani bo ba ro won be yo mu ba su na swati na ko electrician ko painter an za ku kira shi wani to be electrician be al painter te ba je kole e bele fun da kudi da ma ya samu kudi shi sa wani kuma sorowo o ti Allah ti bura bukata o ti rowo da o ti le da haka zamu taimake ka wani bai tori bai ma lashi na rawa Allah ya taimake ku kuma ba ku rawa rawa biya bukata ni kuma ba ku biya bukati wa kiyaye lafiyar ku wani ba ku fuwani ne ku lafiya kiyaye arziki wani ba ku wani tana ko ka kuma ku fi shasha si shasha rasi ya yaba su da kannan banza wani ba ba ma ba kuma kullu wan ga wa reto da ku ci amin wani ka ta Allah raba ku da abun banza wala ifrahiya ya atai maba awon re buruku ko la ko ya yi wala ku ce bani ka saba mi to na magana na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh takbir wani ibila was dogora wala fiti si tension of one of our guests here from the Islamic University Alhaji Dr. Ibrahim Hussein to just give a word. Amen, ya Allah. I would want to say that protocol has not been observed. Our baba wala ko awon so pe a tele lana because I shouldn't be speaking after the professor has spoken. Wala tori to ba to ka ma soro ni ta ti professor that is our talking out professor now his talk was on education wala oro ti wa so o n be lori mimo and he outlined three important things wala wa ni na bo oro ti wa so wa ka to ka ko meta ti o ni to na fani one was the importance of education wala akoko imo fun ara re anfani wo olawo ni nbe ni mimo the other one was which type of education, I mean we've got two types of education one was so on eleketi won so npa imo meji one that is offered in the our makaranta traditional school one ara lo kon be be ba lo le kewa ibe lo ti ba iru mo and one that is offered in secular schools one eleketi te mo ba ninu ile iwe ti o se le kewu he also online what the absence of education can do one what to saw also radiba isemi si o si ma mo re iru isemi le ni laye absence of education means ignorance one ti one ti ba ti ri isemi ti o si ma mo be one e yo o pada gbo kon ni if you don't know one in be ba ni ma and you don't know that you don't know allah akbar o si ma pe o ma it's a terrible disease one I saw to to laye yi wallahi ko si the problem is that no Muslim should be ignorant one fitina tin be men pe ko je ke so pe Muslim kan pe ti o mo gaka because the beginning of your religion is knowledge one ala ko kon be ibere is ke si principe as to si bere o mani when the angels spoke to the prophet Muhammad in Kajia one in that anna ma ka jibru to ba ni muhammad sallallahu alaihi wasallam and ordered him to read ikra woni ba to so fu anna muhammad sallallahu alaihi wasallam woni wo pa la shemi o pa nabi la se pe no ka
have translated the read not as mere reciting. We have said that Ikra means search for knowledge. The Prophet has consistently said that we should seek knowledge from the day you are born until you are sent to the grave. And you should seek the knowledge even if the knowledge is located farther from your home. So I think on your behalf, I want to thank the chef. God bless you. May God increase you in knowledge. Amen. Allah. When I will zero down, I, my teacher at the Islamic University College, Ghana. The university is an international university. We've got students from Ghana, from Nigeria, from Sierra Leone, from Liberia, from the Gambia, from even Uganda in East Africa. And it is traditionally an Islamic university. It is not a Muslim university. Differences. It has been Muslim university, it means only Muslims can attend. It is Islamic university and any other person from any other religion can attend. What is Islamic university ni bonikanuku abilajara lati eselesike jini awon tin bulutu rubo ni awon tin shosha ni ibikibi to ba tin bo o le wa si university ko wa keko nbe. But it is Islamic because as soon as you enter the campus you assume the culture of Islam. Wani wo pe atakbir wani o je Islamic university tori pe bo ba se wonu ogba e bayi bo jo sale nbo le yi o ya do sakale ni bo ba ti wo ko ba lu bayi asa Islam ro pe nbe bo le se keji ni e o ya gbo ba bu e si le gbogbo ko re se ni bo ba ti wo le bayi asa Islam ko re gba wole. All our females, whether students or lecturers, wani bo ba wa bi ni awon bo jo ma keko ni o la la lecturer ni o are supposed to dress the way my sisters and my mothers and people are dressed. Atakbir! Hey mama! Ah, all of us can you go up? One at our tinker called now, Benny. Now, my you, at our intellectual in the Islamic University, the Latin Monoba, Beshe Murabai, Benny Obera Mura. In the classroom, when you know class is what in quack or whether you are doing business administration, accounting, marketing, and so you have to do Islamic studies. When you go back to Islamic university, Christians have entered and they have enjoyed the place. When I was Christian, what is was in Islamic university? What if I come back, man? Every person entering the university must do Arabic. When you go on my level, team was in Islamic university. Boba wale poto kombe. Odibala Arabic ni odiara toro she language Arabic ni oshie poto ko. So my appeal is that on our wa. Our ulama have consistently told us that if we want to rise as a nation,
One is that you are the Boba Wafa, Boba Wajoba, what is the one who got there? Tarasa Kadaba, Kamina Sivaju, Kalina, so get that be, I begin that be 20 Nazika. No matter which country you are coming from. When you proceed in the world, that's Nigeria, Togo, Benin, Abidjan, you can't call the Matibo. It is education that will salvage the Muslim Ummah. Only Imam or the Kamil Babusumina. And the type of education is not only secular and it's not only Makranta. Only Mimatawaso Yi, Osho Royo Kenika, Benny, Kokisho, secular education. We should combine the two. And Sheikh has told us why we should combine the two. What is our So I'm appealing to all of you here, please make sure that when you give birth to a child, for God's sake, don't leave the child and train and leave her or him in this world. Please, the Islamic University is available. One Islamic University in Bendo. A very nice university. One university that I didn't know the place is university. And so you have the place for you to bring your children. One year, Islamic University, University. Or any other university you feel you want to send the child. Islamic University. When you don't have knowledge, you cause confusion. And you see what is happening across the world. Muslims, both in Nigeria, in Somalia, other places, Muslims have gone beyond bounds. And we are always disgraced when these things come up. The solution is education. I thank the organizers of this particular occasion, Nasfat. God bless them. And may God bless their efforts. May God entrench them. And my professor, may God increase him in knowledge. And the rest of us, may God bless all of us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-tabir. Allahu akbar. At-tabir. Allahu akbar. Without even asking. I believe everybody here present has enjoyed the program from the starting. I would like to acknowledge the presence of all our Asalatu groups from Nadwat, Korib, Eastbourne, and Zarudin. I greet you all in Islamic manner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I would like also to put you to the knowledge that as we are here, we are live on Ghana Islamic Radio. We have a representative from Ghana Islamic Radio. If you are home now or you are anywhere on the website, you will be hearing on the Facebook, on the WhatsApp, you'll be hearing our program live on Ghana Islamic Radio. Our representative here is our brother Shuhad. He's here representing Islamic Radio. I'd like also to thank our doctor who has just given a speech. I can see the feelings of everybody here about what he has just said. And I'm also happy that our Sheikh Al-Haji Tawfiq Jamali Baba
the principal imam, the great mosque Accra Newtown, who has given us a lot here. Even if you are feeling hungry, the hunger will definitely vanish. Even if you are annoyed, your annoyance will definitely cool down. Our mothers are busy smiling. Our brothers and sisters here, they were smiling. I believe they enjoy the program. If you have enjoyed the program, Akbar! Allah Akbar! I can only hear from our mother's side, but from my brothers over there and my fathers, Akbar! As you said, Actor Bill, may God Almighty Allah make it a loud shout in your life. Amen, Allah. So now, our next program is, I'd like to call on our missionary, Alhaji Rafiu Jai Bade. I want him, before our missionary comes, we'd like to do a vote of thanks. We'd like to thank everybody here present. All the Muslim brothers, all the Islamic societies, our non-Islamic society, non-Islamic people who are around, watching, listening to us. We'd like to give a vote of thanks because they said the thanks is what the Lord, our God, is expecting from you. By our dear brother, wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen. We thank Almighty Allah for making this program a possibility. Without him, you and I wouldn't have been here to experience this program. And therefore, we thank him so much for making this program possible. We pray for his blessings and guidance all the time. Secondly, we also thank the Chief Imam, the National Chief Imam, of course, for sparing his precious time to come to grace our occasion. We thank him so much. May Allah continue to give him good health, long life, and prosperity. Amen. We also thank NASFAT, especially the Ramadan Committee of NASFAT Accra Branch, for coming out with this innovative program, first of its kind in the history of NASFAT Accra, for coming and organizing this program. May Allah bless us so that next time we may continue with even an improved version of this program. Amen. Now we thank the high token as well, especially our main speaker, Sheikh Taufik Jamal Baba, for giving us a wonderful presentation on the importance of education. You and I know that without education, we can never understand Islam, and therefore we need both Islamic and secular education. Without any of them, we may not be able to interpret Islam properly. We also thank the high table for their presence here, our one and only Chief Missioner, Alhaji Sheikh Rafiu Jai Bade, and all other people on the mission at the high table over here. We thank you all so much for raising our occasion. We also thank all, and also from Islamic University, Dr. Hussein, for sparing his precious time to attend our program. And then we now want to thank all of us here who are sitting down here with us, including our Asalatus, Tori, Nadwad, Ansaruti, and all of us who have spent their time to come and sit here to listen to this wonderful lecture. Ma salam, ma salam, ma salam. Thank you very much, Brother Mustafa, for a wonderful vote of thanks. Our next program is God have some Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi ibadat talali kadijada tabassaka qabl al wajib laqaki wa qada jana fi siba zara al nubuwati wal huda fama zala fi ala ki yatarju kabairuna tumuhabija Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فحيوا جميع أن محمد صلى الله عليه وسلم جميع رسل أي محمد صلى الله عليه وسلم إلي كل شان مأمما وعليه رب العرش دا محمد ورحمه رجيم فأكرما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد سيد الأول
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا وسيدنا الكريم. I would like to call on the attention of our missioner of Ansaruddin Alfa Abdurrahman Abdikaniu. Give us a small prayer before we end the program. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد لا ينفع اوروكو ادوبه في اولون اوبا تو ني كابره ايتونا بلو بسم الله اولون واي بي كا ري سي اوا مو لو سوبي بلو بسم الله الرحمن الرحيم اوا جو تو بي اندينج ذس برنامج وذ الحمد لله اولون ما بو بي وا نا جي اللهم تعالى continue to accept our prayers and accept our thanksgiving. So over the latori awon afa wa agba ti won fun wa lonje mi starting from our eminence lecturer our staff Abdul Sheikh Abdul Tamam Tafiq Jamal Baba Olorun ko je ka won ni ope fun wa may Allah taala spare your life and give you long life to dori awon lecturer wa na Olorun ja won up until our lecturer Dr. Hussein from Islamic University over the latori awon afa wa da fi te dori gbogbo jama nasfa lapapo Olorun ko ma including our missioner and Aza Abdul Rafiq Jaibade and all entire members of National Festival of Fati, Nadwa, Ansaruddin, Ifban, Haik, all met Allah, continue to bless you, and continue to grant you favors that will not be explicit. Fatiha. Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Next to him, we are going to call on Alfa Nuruddin from Qarib Islamic. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أكون أكيد عفوا.
Awaki, Albertanakwa, Muhammad. We give salutation to our special guest of honor, Al-Ad Muhammad Tafiq, Mal Baba, the Mu'al-Matala, cutting to spare your life. Afula, Afana, Belong, Buba, Jamal Bata. We seek the blessings of Allah through our eminent special guest of honor that all our efforts may then be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. As we enjoin ourselves in prayer seeking the bounties and favors of Allah ta'ala, may Allah continue to charge blessings upon us. By the brothers of Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Islam ulugu wajo. Kasetani masetu wata. Kawana. Next to him, we are going to call the missionary and the representative from Nadwat, Al-Haji Abdullahi Abdul Qadri Diku from Nadwat. Hello. Watuniana. Abati the Bila Eli in my bed. Only Haiti on the country. For me, I said, you could be good. I'm open to the good. Only Haiti, you don't know power. Only Situa. Get out of the game. I have to add the Isan or Eno over there. Bukunti akikale ni nodu yi Olorun to ba do lu tin bo Olorun je ki awa le challenge yi ni nu te dale Amin Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ni te dale ta san para ti so yi Olorun je ta le challenge yi Amin Allah Ni si tun di de so pe yi ni lori brother Saeed Allah nije kitu darmo Allah. Amin ya Allah. Brother Abdassan, Allah nije kitu darmo Allah. Amin ya Allah. Afad Rafi, brother mi, ore mi, ki kire pelu ore. Allah ma ki usi bi. Amin ya Allah. Usi so. Amin. Gbogbo ti o si fe ni ya wa. Teyin brother se mu ba mi, ame ni ya wa. Ta ba Abdul Rafi o si fun yin. Ya bi ri ki ki lo de. Allah ma ji usi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. يا حيو يا قيوم. Salam,
One of our human beings have an intention of doing something. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ What I'm going to say, my mother said, the day we have the intention of doing this program, we were contemplating whether the rain shall fall on that day or not. Maybe there's going to be some barrier that will prevent us from hosting this program. And these doubts that we find ourselves until we get this program done today. We started this program by the name of Allah, Bismillah Rahman Rahim. All our invited guests, whom we honored, that we wanted to come and talk to about the authentic, the importance of today, and have bestowed His blessings upon them, guided them, and protected them, and we have them here today. We give thanks so much, Allah. Baba Miftah Ghana, Baba Sheikh Dr. Noho Usman. Sharubutu, Babara Duraye, I want to have a program with you. Mila Shibin. Our Mishra says, to this year's Ramadan series of our tafsir, our eminent National Chief Imam, the same person that started this Ramadan, this 2015 Ramadan series of tafsir for us at La Shibi, we started with our eminent National Chief Imam. He was the one who opened the grand finale for this year's tafsir, Ramadan 2015. Bakana, and the day in which the program shall be brought to an end, Allah says that it's still the same, our eminence does not keep you mum, that will still hold our program for us today. If we still want to give these thanks and appreciation to Almighty Allah, is it by our might, by our doing, by our intelligence? No. Abbe Babawa, Alhaj Muhammad Tawfiq Jamal Baba. We call upon our eminence scholar, Alhaj Muhammad Tawfiq Jamal Baba. About some importance of knowledge in Islam and also Islam against terrorism. He's been to other places this morning. He went back home, took a shower, and changed into his clothes and came back and met us here. Oh, did you see Allah go swamp? If it not say that, oh, I'm tired of doing the work of Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala. Oh, he's still young, we put Allah Ta'ala. As you enjoy whatever you say, we pray that Allah Ta'ala should continue to shower His blessings upon you, so that we continue to enjoy whatever you say to us. Always to stir people from the knowledge that Allah has endowed you with, we pray that Allah Ta'ala should continue to bless you with such melodies. Aki, our lecturer, our at Islamic University. We also appreciate appreciation to our doctor from Islamic University. Allah must have been our peluwa. May Allah Ta'ala continue to guide you and be with you. Your presence here today, we highly appreciate you. We don't even know to which extent we're going to show the appreciation to you. We pray that Almighty Allah shows His appreciation in abundance to which level He thought or He thinks is ready of showing the appreciation to you. When we say that every year we want to allocate time and days for tafsir, for every Ramadan, it is these women, these are mothers, you are the main people who have made it actualization. We're praying for all these parents and mothers, that your homes, your children, that may Allah Ta'ala continue to protect and guide them all for you. Shall not stop functioning in the act of good deeds and prayer, and we will not stop from praying for you because you deserve it. But my brothers, who are better, I answer him now. Get away. Yes.
Al Fati. Also, all our brothers who are members of National Al Fati and those of you that we come to and assist us with this program. Allah Akbar. We do not go going back. I am your leader. We must have a plan to conquer you. We pray that all matters are continue to bless you, because each time we see you guys, we see that indeed we see the light of Allah in you. We will hear me. That but do not say Allah will do not do not produce you by law. We pray that anytime next year. If you could listen, quick one, then maybe Mission Bar from Nadia just stated bluntly that this program that we have initiated, next one, that is telling us to have faith that inshallah next year they will be challenging us to this program, inshallah next year. So we also pray to Allah to continue to grant us his favors, to bless us and give us more effort and grease our elbows so that we should continue to have more of this program. Amen. We do our closing prayer. As a presentation, we have a little presentation here that we need to present to our guests here. Towards the end of Ramadan 2015, we present this prayer mat. Atabir. Allah Atabir. Allah Waman Nasir. The second presentation goes to Islamic University representative. Islamic University representative. Alhaji Dr. Ibrahim Hussein, receiving on behalf of Islamic University. Thank you very much for creating this location. As everybody leave his or her house with Bismillah, I pray that everybody here present goes back to his house or her house. Amen. المسلمين وليكن بالصالحين آمين اللهم ارزقنا بقول لا
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فايز عزيمة على عسيب الله الجليل الله الكريم الله الكريم الله لا إله إلا الله الرقيب الله المجيب الله الواسع الله الحكيم الله الودود الله المجيد الله البائد الله الشهيد الله لا إله إلا الله العاق الله الوكيل الله القوي الله الولي الله المتين الله الأمين الله المعصي الله المبدي الله المعيد الله لا إله إلا الله.